Lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyi. Ki bari kawai ƙawata, na rasa ta yadda zan yi in bullo masa ya fahimci irin soyayyar da nake masa. A'a, gani nan a can kawai ke ki zo mu haɗu. To shikenan, sai kin zo ina nan ina jiran. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na iya zama? Kaga malam, ni ina cikin damuwa. Dan Allah kar ka zo ka ƙara min wata damuwar da nake ciki. Kin ga dan Allah, kwantar da hankalinki. Ba zan ƙara miki damuwa ba. Sai dai ba an kawo miki hanyoyin da zaki warware matsalolinki. Wata ta kasa fahimtar da wanda zuciyarta take so ko? Ya aka yi ka san damuwar da nake? Manta da wannan. Ki amsa min tambayar da na miki. Okay, haka ne. Na kusan ɗaukan shekara kenan ina son shi. Duk abin da zan yi na yi, amma ya kasa fahimtar ina son shi. Mafi yawancin ku 'yan mata kan faɗa cikin irin wannan matsalar. Za ku ji zuciyarku ta kamu da soyayyar wani, amma kuma sai ku kwasa zuwa ku sanar masa. Saboda kina ganin idan kika yi hakan kamar ajinki zai zube, ko kuma shi saurayin zai ɗauke ki mara kamun kai, wanda kuma san ba haka bane. Matuƙar saurayi ya san abin da yake yi, kuma ya yarda da cewar Ubangiji shi ya halicci so da soyayya a tsakanin jinsin mace da kuma namiji, kuma ya san cewa ba yin kanki bane kuma ba yin kansa bane. Don haka abin da za ki lura da shi shine ya yanayin saurayin yake. Mutum ne mai nutsuwa da sanin ya kamata ko kuma rikitatse ne? Al'amin mutum ne mai natsuwa. Tun farko, natsuwarsa da kamewarsa ta sa ni na afka kogin ƙaunarsa. To, in dai haka ne zai iya fahimtar cewar kina son shi. Amma ina so ki faɗa min hanyoyin da kika bi wajen nuna masa soyayyar taki. Ni dai ƙawata ta bani shawara, duk sanda na gansa dinga jin kunyarsa. Kuma dama can ina jin kunyarsa. Sai na ƙara akan kunyar da nake ji nasa, domin duk na samu ya fahimce ni. Amma duk da haka bai fahimce ni ba. Iyaka wannan kika tsaya, kuma kin ƙara da wata hanyar. Na ƙara da girmama shi, tare kuma da yawan kallon shi. Domin ƙawata ta sanar da ni alamomi guda 3 wanda namiji yake gani ya tabbatar mace tana son shi. Abin da ta faɗa miki gaskiya ne. Kuma ko shakka ba na yi, ya fahimce ki. Kawai yana share ki ne kan dalilai 1 zuwa 2 ko 3. To menene dalilin? Na farko, baya son ki. Na biyu, yana so ya tabbatar da soyayyar da kike mishi. Yana so ya gane da gaske ne ko kuma burge ki yake yi. Na uku kuma, za ta iya yiwa irin miskilallin mutanen ne, waɗanda ba su da ra'ayin da za su sauke wani ɗabi'ar tasu su furta miki cewar suna son ki. In dai irin wannan ne, ba kya buƙatar ki zauna kina jira har ya furta miki da kanshi, ya fahimci irin ƙaunar da kike masa. Saboda irinsa suna da wahalar sha'ani, kuma suna iya jure duk wahalar da soyayya ta basu.
domin suna iya tsayawa ne akan ra'ayinsu. Don haka abu mai sauƙi da za ki iya yi shi ne ki nutsu ki fuskanci wasu al'amurori waɗanda su ba sa iya ɓoyuwa duk iya juriyar namiji idan yana son mace. Don haka da kin ga irin waɗannan alamomi kawai ki tunkare shi ki ce masa kina son shi. Ina tabbatar da kina sanar masa haka zai ba da kai bori ya hau domin dama yana so sanar miki. Girman kansa ne ba zai bar shi ya sauke ba ya nemi soyayyar taki. Wasu irin alamomi ne? Na farko akwai yawan kallo. Matuƙar namiji na son ki zai ringa yawan kallon ki. Akwai kuma yawan tsokanar ki da kuma kiran ki da sunaye na girmamawa kamar mamana ko antina da dai makamantansu. Ki wani sa'in ma har gaishe ki ne ringa yi ko kuma ya ringa tambaye ki mutanen gidanku. Bayan haka kuma za ki ga yana yawan canja murya a yayin da yake magana da ki. Ko iya haka kika samu kar ki ji kunya kawai ki tunkare shi ki bayyana masa abin da yake cikin zuciyarki. Ai wannan shi ya cancanci na miƙa ragamar zuciyata domin ko yanda ya san muhimmancin soyayya na tabbatar da cewa zai kula da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya ne ya tafi ban sani ba? To ko in dai haka ne duk inda yake za mu ƙara haɗuwa. Bawan Allah, sannu fa. Yawwa sannu. Gaskiya na ji daɗin shawarar da ka ba baiwa Allah nan ta ciki. Abin ya burge ni sosai. Gaskiya da a ce mata za su ci gaba da samun mazaje irin ka, da gaskiya sun huta. Haka kuma mata sai sun kasance ba su da wata damuwa ko fargaba. Kullum za su kasance cikin farin ciki saboda yadda kake fitar da mace daga cikin matsala. Da kuma yadda kake ba mace shawarar yadda soyayyarta za ta tafi cikin daɗi babu wata matsala. Ok, na gode. Wannan ayyuka kai ne. Dama idan ka ga mutum yana cikin matsala kuma kana da hanyar da zaka ba shi shawara ko ka taimaka masa ko kuma kana da wata hanyar da zaka fidda shi ya kamata kuma ya dace kai wannan abu. Haka ne kam, amma gaskiya tarayya ta da kai ba ta tsaya iya nan ba. Domin na ga alamun zan ƙarar da kai da yawa. Don haka idan ba za ka damu ba, ka taimake ni da phone number ɗinka. Ba damuwa, saka 081 4891 9904. Bari tafi sai an jima. Ai baka gaya min sunan da zan yi saving ba. Okay, sorry. Ki saka Aman. Wow, suna mai daɗi. Gaskiya sunan da naka ya burge ni. Amma ai bai kai naki ba. Bai kai na ba, to kai da baka san sunana ba? Ban sani ba. Amma abin da na sani kawai shine yanda kike kasance kyakkyawan nan. To lallai sunan ki zai kasance kyakkyawa kamar yanda ki. Ba na son fasa kai. Ni dai sunana Fidausi, amma ana kirana da Janna. Wow, suna mai daɗi. Kin ji fa? Aljanna Fidausi. Suna da kowane musulmi ke so. Mahaukaci da mai hankali, musaki da mai lafiya, kowa burinsa ya samu duniya da kuma lahira. Ke dai kawai burin Allah ya bamu aljanna. Amma ke kam kin gama samun suna kyakkyawa mai daɗin faɗa a baki. Kai ma haka ai. Amma dai bai kai koraban naki ba. A'a, na dai bar maka musun ni in samu ladan. A'a dai, duk mu ban musun dai mu samu ladan. To yadda kake so haka za a yi. To na gode, bari tafi sai an jima ko? To shikenan sai ka ji ni.
my dear. Lokacin da so yake sarki Sorry my dear. Ina cikin gida ne shi yasa ban daga ba. sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Lafiya ko? Hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Daɗin murya na ba ta kai taka ba. Mai ƙarfi. Kai kuwa Allah ya maka baiwa da tausasa murya da kuma iya tsara kalamai da wanda ko mahaukaci ya ji ya san ilimi da kuma balagan magana sun wadaci ma'abota su. Komai na faɗa a kanka ba zai zamo ziga ko fasa kai ba. Domin ko yanzu ban tanadi kalaman da zan bayyana hakikanin yadda kake ba. Da wasu wayan da ke cikin zuciyarka ya kamata ka tambaya. Sani da ke cikin sanka da ƙaunarka suka zarce komai matsayi da girma a cikin zuciyata. To, Allah ya bar mu da ƙaunar junanmu ya kuma ƙara mana soyayya biyayyen halitta Annabi Muhammad. Lalle ma yarinyar nan. Ashe akwai abin da ba za ta yi a gabana ba za ta iya ɓoye mu? Lokacin da so yake sarki Okay, my dear. Bye. baka sani ba sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Wai lafiya sai wani murmushi kike kamar mai tallan makilin? Ba dole na yi murmushi ba, wato ƙawata a duniya babu abin da ya kai samun masoyin da kake so yake son ka daɗi. Wannan haka yake. Amma fa sai kin yi sa'a. Domin za ki ga akwai wanda suke son ki, amma ba su san yadda za su faranta miki rai ba. Su kenan kullum a cikin ɓata maka rai. To kuwa, in dai haka ne, ni na yi babbar sa'a. Domin ni nawa masoyin duk damuwar da nake ciki da zarar mun yi waya da shi shikenan damuwa ta ya tafi. Domin ya san duk wata hanyar da zai bi ya kore min damuwata. Ni ko sai yaushe za mu haɗu da wannan aman ɗin naki. Domin na gaji da cika mun kunnuwa da kike yi da labarinsa. Nan ba da jimawa ba za ki gan shi ƙawata. Ke da kanki idan kika gan shi kin san cewa ban yi zaɓen cimin dare ba. Domin masoyina namiji ne son kowa in wanda ya rasa. Allah ya nuna mana ranar da zan gan shi. Amin. Mutum ga mun gama abin da muke tashi mu tafi. Gaskiya abokina kana hutawa da yanzu saboda tsabagen hutu sai kusan karfe 11 zaka shigo shago. Wallahi jiya ne ban kwanta da rubu wallahi. Shikenan. Jiya mutumin fa ya shigo.
A haba da Allah. Wallahi serious nake ga. Amma gaskiya ban ji daɗi ba da ba ma da shi ba. Na wani kaka damu domin ya ce min zai shigo an jima da yamma insha Allah. To ba da mu Allah ya da shi. Bari da ƙara sa ɗalewa ba ta nuna rigar nan. Ya kamata dan sun ga da alamun ta zo ma ta ɗazu tana jiran ka. Ya ɗaya min ne sai an kai. Ya zo jin ga sanyin nan da ake da shi. Lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja. Yanzu kuma me ya faru tsakanin ku da Al'amin? Faɗa min domin mu tattauna yadda za mu shawo. Kin ga, ni fa na riga na rufe babinsa domin yanzu na samu wanda ya fi shi dacewa ya zama abokin rayuwata. Waye kuma haka? Wallahi wani bawan Allah ne muka haɗu da shi. Bayan mun gama waya da ke ɗazun, ya zo ya same ni, ya bani shawarar yadda zan shawo kan Al'amin. Ke? Baki ga yadda ya dinga kwararo min bayanai ba. Wallahi saboda tsabar zaƙin Maryam Zambo, ban ma san da ya tashi ya tafi ba. Allah ƙawata? Wallahi kuwa. To yanzu ya zaki ki same shi? Ban sani ba. Amma ina ji a jikina. Za mu sake haɗuwa da shi. Ni kan zan so ganin wannan ɗan tarikin da lokaci guda ya tumbuƙe soyayyar Al'amin a cikin zuciyarki idan su tashi lokaci ɗaya. Bayan tsawon lokacin da kika ɗauka, kina daban soyayyar Al'amin a zakatarki. Ke, dama baccin rashin sani ne yasa na dinga ɗaukan dakon soyayyarsa. Kuma ina da tabbaci wallahi rabon wancan ne ya hana Al'amin ya fahimce ni kwata-kwata. Ke, kin gan shi ne? To, Allah ya sa ka shefi alkhairi. Amin. Tashi mu tafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Maza. Gaskiya ne mutumin nan. Ka ga yadda kai wani fresh? Kudu fata karbe ka. Kaga ba ɓata lokaci na guri ba. Ka tashi maza yanzu za mu tafi. Wai yanzu ya kake nufi da Allah? Kai mana. Ba damuwa mu je amma fa gaskiya sai mun je gida na canja kaya dan kasan ba zan tafi aka ba. A'a mutumina. Kaga kayan ka ba inda suka yi wallahi. Gaskiya ba ta yi ba. Na yi tafi da gidan sarki na kaya a kai ma kasan ba zai yi ba. To in ku haka ne ni ma sai na canja kaya dan ba zan bari ka cinye ba. Ba da uwa. To wajen da yake da sauki. Wallahi tafiya lafiya ma. Kana ji na? Idan oga ya zo ka ce mishi an kira ni a gida zan dawo. Ni ba zan yarda da wannan tsare-tsaren naka ne. Gaskiya zan faɗa mai. Ka sai wanke oga kawai kake kana ninke shi. Sannu. Yawa sannu. To shikenan. Ga aman nan na kawo miki. Na cika alƙawari ko? Kace ba dan ma ka san ni kenan. Sanin ka ai ya zama dole. Ba ranar da za ta fito ta faɗi a bani labarin ka. Allah sarki aboki.
ki ce dai kamar yadda yake zai na samu yana ba labarin ki haka ce ma ke samu yake baki labari na. Anya kana shan labari na kawa kamar yadda nake shan labarin ka? Fiye da haka ma, ai abokina yana son ki sosai. Fata na dai Allah ya sa kina son shi sosai kamar yadda yake son ki ko kuma fiye da haka. Shi zai baka shaida ma. To ba laifi amma dai ya kamata ka faɗa mata ta ƙara akan wanda take. Au, ba laifi ma ka ce? To shikenan na gode. Da ba su da tabbaki. A'a ba, kada ka bani maza. Kai na da wani su. To na da na ga soyayya kuma ta burge ni sosai. Sannan kuma ina yi ku shawara. Ku rike junanku da amana. Idan saɓani ya shiga tsakaninku, kada a yi fushi, a tsaya a fuskanci juna. Ka gana kamar kai abokina, kana da saurin fushi sosai. To don Allah a dinga haƙuri ana ɗan danne shi. Domin kaga su mata dole sai muna haƙuri da su. Don haka ko da a ce ta yi wani kuskura, kada ka yi fushi, ka kwantar da kai, ka bi ta a hankali, ka nuna mata kuskurenta. Tabbas idan kai haka, ita ma ta gane cewar ta yi kuskure, sannan kuma ta zo duk inda take ta baka haƙuri. To tabbas idan ka yi haka, za ta ringa gujewa ɓacin ranka. Ke kuma ki riƙe shi da kyau, ki ringa kulawa da shi, sa'annan kuma kina kyautata masa. Idan kin gan shi a cikin damuwa, ki nuna masa kin fi shi damuwa. Haka ma yayin da ke gan shi a cikin farin ciki, ki nuna masa kin fi shi shiga cikin farin ciki. To ina tabbatar miki muddin kika yaka zai ƙara ƙaunar ki a cikin zuciyarsa. Sai kuma wani kuskure da za ki ga mafi yawancin 'yan mata kuna yi, ki ji budurwa ta kalli saurayinta da tana ce masa soyayya akai. Ke ina roƙonki da ki guji yin hakan, ko ba ma a gurin saurayin naki ba, saboda hakan na matuƙar sosarin namiji sosai. Sai kuma abu na ƙarshe da zan faɗa muku, ku yi ƙoƙari ku ringa furta juna kalamai masu daɗi masu sanyaya zuciya, domin su ɗin sinadarai ne masu ƙara danƙon soyayya tsakanin masoya. Mun ji shawararka abokina kuma insha Allahu za mu yi aiki da su. Bilkisu! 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 Da kike tunani haka? Ina ta magana da kike ba. Ba komai kaina ne yake ciwo. To kuma ba sai ki faɗa min ba tun farkon zuwan mu. Kaga malam ya isa, ya isa. Bilkisu, kinga, jiki gida ki samu magani ki sha, kin ji ko? Ka kuma malam haka ake yi? Yarinya ta faɗa maka kira mata ciwo ko ka mata da faɗa? Kai fa ba za ka gane wannan. Yarinya ce da abun haushi. Abubuwan malam, kaga idan za ka gyara ka gyara. In dai haka za ka ringa yi budurwarka, wallahi kana nan gurin wani zai zo zai kwace ma ita. Ai ko wallahi, wallahi sai dai mu rasa ni da shi. Dan kashe shi zan yi. Na kashe ta in ya so ni ma a kashe ni. Kisa fa kace fa? Kisa. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.